dukkan sakon ya fito ne daga da'iratul hubbul batul foundation. Allahumma ya sani mun damu da sayyida Zainabul Kubra. Allahumma ya sani mun damu da sayyida Zainabul Kubra. Azuciya nake dungun jinki akila kanwara san na samu so da kaunar ki na gaske diya gurin aliman wallahi ya Zainabul Kubra na baki kai na dukan dan la ilaha illallah Zainab kar kai ni fadar zara da kujinin annabi kuma gashi ni banda tsarki ya ji kara budalibi kullum cikin furgici nake gani na yawan zulubi ki taimaka min na sadu dake kafin a dauke na ammakara Allahumma ya sani mun damu da sayyida Zainabul Kubra. Allahu astaghfirullah laifi na yanayin yawa Allah ka duba sayyida Zainabul Kubra ka mun afuwa Allahu dan tsayuwarta a Karbala sanda ba inuwa Allah ka gafarta laifi na albarkacin Zainabul Kubra ba zan kiro kwan salati watan da ramu kai ne kake Allah ka gara yi wa ma'aikin da titirbuwa ya yake Allah asada muku tarin sakafi tunda ya kauda almara Allahumma ya sani mun damu da sayyida Zainabul Kubra a yau dukan kewaye ya kare Karbala zandira mu je ga ummul masaib kuma sanyin idan zara mata ga Abdullah dan Ja'far da shiru take yin kira jikar Muhammad Rasulullah alsa masu ji suna lura abinda zan yau ba zai wuce tarihi ba shi Zambia ku kalli sakamakon bayi gun katumul anbiya abinda kunar zakata gunduk mai farar aniya idan bayanin ya ratsa jikinka abinci sai dai a madura Allahumma ya sani mun damu da sayyida Zainabul Kubra da dukkan da rasul ke yi mana ya rayu san babu jin dadi duk dan faranta mana in mun fusata Allah annabi zai ce ya yafe mana to ga kwatan kwatin sakamakon da ya ce mu mai duk saurara illallmu wanda ta ce fil qurba mun karanta maka ma'ana ka zo yan gidansa su Zainab fassara nai maka aka nuna za a yi hakan yace
ce to ga suna bar maka amma yana yin wafati akayayyan ka sa ka sassara Allahumma ya sani mun da mu da sayyada Zainabu al-Kubra yayin da Zainabu take neman dauki da fa mata sa'in da suka yanka kan wanda shi kadai ya rage mata dan ta rasa Annabi ta rasa Fatima har da abanata aikin Ibn Muljam daren ta ya datsa kan Imam Haidar Mama san da guba abun al'ajab ta shaki kukanta ta ya hawaye sai da ta jike zaga yauga sha idan ta shimri ya dauki wuka ya taso didu ya kama kan Husaini ya yanke Zainab anan sai da ta yi kara Allahumma ya sani mun damu da sayyada Zainab al-Kubra taje gurin tarungu makan yuma muta ce ka yafe muni in ka tashi yaya in ka tabuwa ya zaya da fa mini daga dai da gaske yayi wafati wayo ni ya zanyi ni ta tashi ta ce wayo jama'a ba wanda zai wa Annabi kara kuka take da sheshe karan Zainab kamar zai fice nan take akai mata yanda ake daurawa bayi ice da akwai ragowar Imam Husain wasu sun mace a gabansa aka zo da sarka a kafafunsu duka aka daura Allahumma ya sani mun damu da sayyada Zainab al-Kubra aka kora Zainab da yara ga duka abun yayyawa rana tana gasa kuma gashi ba innuwa kuma ga kishi na kwana uku ga yunwa cikin damuwa ga sasari a kafar Zainab kuma ga gara da suna kora oyi mama da ta dan tsaya gara dan gulala suke yi mata in ta tafi kuma yara sun gaji kuka suke yi mata ba abun da ke sa ta kuka yaran ne suke ce mata ya umma Zainab dan Allah san mana ruwa dan isar zahara Allahumma ya sani mun damu da sayyada Zainab al-Kubra koko su ce umma ki me da mugun baba dan Annabi wasu masu dan waya waya su ce mata umma mun yoran ta kasa ba sa amsa sai kuka wai jinin Annabi su ne ake ta yin layya da su a kashe a yanka ana kabara abin takaici musulmai ne suka yi wannan duka ƴaƴan sahabbai ka duba wai su ne suke yin haka ga dan Sa'ad bin Abi Waqas a ciki na furta maka Yazid dan Muawiya ta sahabi ga su duk na fada karara Allahumma ya sani mun damu da sayyada Zainab al-Kubra Abdullahi dan Ziyad ta yaya zan kitsi ne musu
Allah la antar ka tiryan tiryan kai ta kara musu Allah wa har dukkanin mabiyan su na yanzu ma kai musu Allah uban ko uwar da ta ji tana san su je fata sakara Ulya ayo alkafiruna wannan ramba nake nufi da su da irin jinin su gaba daya ne jini mai dafi alun nufaki ya'il la'anan nu masu mugun nufi sune la abudu mata abudu na wallahi na lura Allahumma ya sani Munda mada sayyada Zainab al-Kubra Salamun alayki Zainab al-Kubra Anan zanzaya Wa ina da tarin kasa idu kite Dani inzo imbiya Sannan kite sayyada Zahra utakara santa kiya Wajan da tasamun suntube Sike su canzan da dara Afuwa Rasulallah Afuwa, afuwa, abul Fatuma Na ina taya ka kokawa Ga ta'addancin al'umma Kuma za mu bayyana wa mutane su babu sai anjuma Sannan muna karami ka wilaya nan gurin katulul fajra Yanda irza Manda mada sayyada Zainab al-Kubra